kai ne ko ai kike mai kai wancan kai mai ha kai tije kutu duma wallahi kai idan ba tije ya kira wa Allah ina ganin ai kap arewa wanda gashi arewa lokaci arewa ma wai da ke fita Abuja ka Lagos na ne kai ta waro la ilaha illallah sai uban gida lo ba ka shan mutum ne ba ne ai yalla sai mun je gurin ganin Allah da wadan mutum ƙara kana abun nan kai ai ganin ya iya rawa nake baka ko ha kai ai guys yanzu kuna kamata ne kuna wani yanzu kuna kamata ne kuna ba ba garin ne ya garin ne ya gari wallahi ba garin ne yanzu kuna kamata wai wallahi cije ne ai ganin ya iya rawa kano babu wanda kai isha iya rawa babu wanda yayi sunansa a duniya babu wanda kai sa iya rawa na kuna nan magana ni kansa isha ne gidansa ne kuna nan magana kari ba da gidansa ne ina da waya ta tun da tana wata ina da waƙoƙinsa da komai da komai ishe kano duniya da kowa ya san ishe kowa ya san ishe yanzu ba an gaba wa mutum da kuɗe wallahi Allah wallahi ni da kai ishe ne wallahi da a samu matsala ne wallahi wanda ka tije wallahi masa Allah ka inda ka tije wallahi sai da a samu matsala ne ko kuka kuke yin wani wannan ba wallahi ba Allah ba kun ku tsafa tsafa dan ku dan Allah ku dan Allah lokaci wallahi ko na ba bai san ma kuna yi ba kurin ya Allah ku Allah wallahi mutumin ha eh mun haka ne mun ka da dan boye ishe ya shi sun daga dama zan kira da shi wa kana wani gari ne a musa garin da kwana biyu kai ka wancan da Allah ka kai gari ya shi da nan Allah wallahi rage ni ya garin da amma me kai ne wai magana su buri musu suke akan Sheikh da Tiji a kai ya kuke irin wannan harka kai ta wai ai yanzu ba mawaƙin da ake yi a cikin Abuja da kewaye da Kaduna ma wai ba ka bana mana wannan tikitin yayi nauyi ta ya za a yi na maganin nauyi ma ban gami mai dan gemun nan shine star a duk Kano wai bai mu faɗa mini ishe yake ishan biye da gemu shine kai kai na mai da masa shine mai kaga ne ko daga wanda ne sai ne wannan gayan ai haƙiya rawa shege ne inna au YouTube ba abinda kai tare shi kawai nake shiga fa in ta kallon waƙoƙin shi nake gaya man ta kallon wasannin shi maye ne ya iya rawa gayan nan ai na wasa nake gaya man zaka sabe zaka lalle wallahi ka san dai shan duniya ne a na san ai mai ne ga na sana san ka sai nan da gurin mutum ya ga me yake da ni ba zan je dan in ka ka sara nan ka gaira mu da mutum ne a zan ga mata Allah ya yarda zan ga an wala